Mananan zuciya kini mata za na baki, soyayya ce cikon halitta mai jure. Mananan zuciyar ka dan nema za na baka, soyayya ce cikon halitta mai jure. Harshe ba ya rabu da zance zai yi kauli, soyayya dai nufin kwatance ko kuwa misali, kadara ce ba a ba da rancen ta akwai dalili, wanda ya waso rukunsa kaina zai sha ji daɗi. Littafi ne kafar karatu, shi zan karanta, hannu shi ne idan rubutu, to zan rubuta, shirya za na fara sato, domin fahimta soyayya ce ta zama dalili zan yi. Mananan zuciya kini mata za na baki, soyayya